أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barkamu da warhaka barkamu da yamma kamar da ka sani sunana Abubakar Sadiq yau za mu yi bayani ne mai muhimmanci yau za mu yi bayani ne daga cikin training da na san cewa na yi a yayin da na fara wannan kasuwanci ya taimaka mun sosai a wannan kasuwanci wanda na san cewa zai taimaka mutane sosai zan ke kokarin ga na fassara shi da Hausa don mutane su masu amfani da wannan damar don wannan training ne ɗaya daga cikin zan ce jigogin wannan kasuwancin a duniya ma ba wai a Najeriya ba a duniya wanda ni dai ma mun san shi ko muna da labarin ana ce mai Matt Morris shi wannan training din wannan training zai mana bayani ne yanda za mu iya gina foundation din ko zan ce wannan tubalin ma wannan kasuwancin don ka san duk lokacin mutum zai yi gini in baka da foundation mai kyau ko tubali mai kyau ko ya za ka gini zai rushe ina son fahimci wannan abu shi wannan trend zai kuma mini za ka gina foundation mai kyau a wannan kasuwanci an haɗa ina son fahimci wannan kasuwanci gina shi kake yi kake da na ce ma za ka gina shi dole kana buƙatar foundation kake nan baka da foundation mai kyau kake nan ko da ka gina shi zai rushe ina fata muna fahimta ko ba tare da bata lokaci ba zan yi kokarin ne share screen dina so that na muna bayani yau akan kamar da faɗa mana yau zamu bayani akan mai foundation ne za ka gina tubalinka a wannan kasuwancin foundation na kasuwanci ne zan fara bayani kaga a farkon bayani abin da yake faɗa yake ce mai the taller the building the deeper the foundation kaga yace kenan duk lokacin mutum zai yi gini za ka yi babban gini let's say mutum na sai gina bene mai hawa 10 ba za ka je ka mai foundation din ruman falo ba ciki da bayi ba kawai ka kenan ko da ka je kawo let's say za ka gina bene mai hawa 10 sai ka je ka mai foundation din let's say room palo ko ciki da bayi ka je ka mai wannan foundation din ko da an gina ginin ya ma ya ginu kenan ba zai rushe ka kenan kai ma kasuwancin ka kenan dai baka da foundation mai kyau kenan baka da tubali mai kyau wannan kasuwancin ko da ka ci gaba da gina shi nan gaba sai ka bar kasuwancin ka kenan wannan trend zai take wannan trend a cikin trend zai taimaka musu sosai a yayin da fara wannan kasuwanci akwai sabuwa da yawa da ban fahimce su ba amma na da wannan trend sai kara fahimtar na fahimci okay to kenan ga ne kamata na yi don na gina foundation na don dai ban samu foundation mai kyau ba wannan kasuwancin ko ya zan yi sai gini na ya rushe ko me zan gina ko mutane nawa zan kawo wannan kasuwanci ina son in kawo mutane 200 a wannan kasuwanci dole ba zan yi nasara a wannan kasuwanci ba dole sai na gyara foundation dina ina son ku fahimci wannan abun to haka kenan kai ma da ke saurara na kenan kana bukatar ka fahimci wannan trend zai taimaka ma wurin gina foundation ka gina mai tubalin ka mai kyau a wannan kasuwanci so dan ka fara ginin in ka fara ginin zai tsaya ina son fahimci wannan in ka duba yanzu misali zan muna in ka duba inda za a gina irin dogon bene ka mai hawa ko ka duba irin kudin da ake kashewa foundation din wannan kudin da ake kashewa foundation din ya ishe ka ma ka je kai wani ginin a ciki da bayi sai an san cewa ba karamin gini ake ana so ya babban gini ne sosai so haka shi ma wannan kasuwanci kenan kaga kenan ka fahimci cewa ba karamin gini ba za ka yi ba to dole kana bukatar mai babban foundation to kaga wannan cin zai taimaka ma wurin mai ka fahimci ya za ka gina foundation ɗinka right so na fata muna fahimta sai da kaga kenan me formula din yin nasara raya ko yin arziki a rayuwa kaga mutane da wanka mai so me mutum ke bukata ya yi nasara a rayuwa ko me mutum ke bukata ya yi arziki a rayuwa sai cewa abu na farko me na farko shine ka samu abin da mai financial vehicle mai financial vehicle shine abin da zai dinga ba kuɗi ko ka je koyi wani sana'a da zai ba kuɗi misali ko ka je koyi makaniki kaga financial vehicle ɗinka kenan ko ina aiki ana biyan albashi financial vehicle ɗinka kenan sai ce abu na biyu kuma abu da mutane suke tani kenan aka ce yin nasara ne abu na biyu kuma sai ka yi kokari ka sa himman ka sosai kana kokari kana jajircewa tukuru sai abu da kuma ka fahimci yadda ake yin shi ka sami ilimin abin to shikenan kai wannan abubuwan shikenan za ka yi nasara a rayuwa ko za ka yi arziki a rayuwa duk wanda ka tambaye shi tana ko ba da ka sani a rayuwar su irin formula da suke da shi kenan inda mutum na son yin arziki a rayuwa to dole sai abu wannan abun abu na farko ka nemi ko sana'a ko aikin da kake lasa misali kana aikin makanika ga financial video ka na biyu kuma shi ne ka jajirce ka yi kokari sosai kullum kana aikin abu ne kuma ka kasance kana da ilimin yadda ake abun shikenan kai wannan abun to za ka yi arziki a rayuwa suka ce to kaga wannan shine a kowane shi tunanin da mutane suke da shi kenan kan arziki right so kaga kenan tunanin mutane shine me da zarar na samu wannan formula da bayanin da muna farko kenan ina kan formula shi kenan zai arziki yara daga nan sai fara mai irin rayuwar da nake son yi in fara hawa manyan motoci in gina gidaje in dinga taimako mutane in gina masallaci iya tunanin mutane suna ta cewa da za su samu wannan bayanin na farko din nan shine me ka samu ALAC financial vehicle ɗinka
effort dinka skill shikenan daga nan zaka yi nasara kai arziki a rayuwa daga nan zaka fara yin rayuwar yadda ka so ka yi shi yanayin tunanin mutane kenan. Mana son fahimci abu suka ce kaga wannan formula ne ba shi ne formula ne zai baka nasara a rayuwa ba, amma kaga a wannan kasuwanci na son fahimci suka ce kaga wannan kasuwancin da ka fara fa wannan kasuwanci madannan na kasuwancin kula da suka ce me in dai ba a shirye kake kai nasara to ka samu ranka cewa za ka ce mai 1357 plan kenan ka ba kanka nan da shekara bakwai zuwa shekara bakwai in dai ka zo kai wannan matakin kolin karshen wannan kasuwancin na zan fahimci abu suka ce gaba kanka nan da shekara bakwai suka ce kaga a shekaran ka na farko na fara wannan kasuwancin ka san me yake suka ce me becoming competent a shekaran ka na farko kana kokarin ka fahimci ya kasuwancin yake kana ma hai sabon lokacin ga mutane cewa oh dan ka fara kasuwanci ka shekaran ka na farko kana samun kuɗi wannan kasuwancin dadin kasuwanci kenan kana kokarin koyon shi ma ka fahimci ya kasuwanci kenan sai na baka na maka samu kuɗi saboda a yayin da aka gina kasuwanci fa shekaran ka na farko shine kai kokari ka fahimci ya kasuwancin yake kana neman ilimin kasuwanci a shekaran ka na farko suka ce becoming competent ka fara fahimta ya kasuwanci ke yadda zaka yi gina kasuwancin ka right sai ka kuma daga shekara uku zuwa shekara ka kenan dole sai ka yi wurin shekara da zuwa shekara biyu kenan domin fahimtar ma kasuwancin suka ce to kaga kenan daga shekara uku zuwa shekara biyar a wannan kasuwancin to dole kana bukata wani lokaci ka fahimci kasuwanci ka fara samun kudade a kasuwancin to kana bukatan ka ba wannan kasuwancin ka duka ka kasance full time kenan wannan kasuwancin ko mun ina ce mai full time income ka fara samun kudi fiye da watakila sana'a da ke ko aiki da kake ko wani abu right suka ce kaga kuma daga shekara biyar zuwa shekara bakwai daga wannan lokacin kaga matakin wuce mai 6 to multiple 6 figure a dollars kenan fa kaga canza shi naira kenan kaga matakin da a wata ba ka kasa da miliyan bakwai miliyan goma miliyan 15 har miliyan 5 yanayin da ka gina kasuwancin ka kaga kenan abin da ake tsammanin ma kenan kai gurga gina kasuwancin da shekara 5 zuwa 7 za ka yi wannan matakin abin da ake bukata yanda plan din yake kenan kasuwancin sai kuma daga shekara 7 zuwa shekara 10 ka wannan daga lokacin ka zama world class kenan ka kai lokacin da mai a duniya ma ana jin ka wannan kasuwancin ka kai matakin da har kana taimaka mutane kana koyar da mutane kasuwancin da kana imparting life din mutane a wannan kasuwancin ina son mu fahimci wannan abu right so ka kenan in dai ka shirya yin kasuwancin nan dole ka ba kanka shekara 10 kenan ka zo kai wannan matakin kolin kasuwancin nan wannan gwada shi na ga mutane imagine shekara 10 ka kai matakin da wata ba kasa da bashi ma bashi ka a nan da shekara 10 ka gina kasuwanci ka kai matakin da baka kasa da less miliyan 5 ko miliyan 2 ma mutane za ka samu mutum ya yi aiki yana kasuwanci wurin shekara 15 20 amma ba ya samun riba miliyan daya wata amma kuma a wannan kasuwancin kai bi wannan bayan zamana nan kuma ka yi shi abin da ya kamata ka yi na shekara 10 za ka zama world class kenan a duniya ana jin kama wannan kasuwancin na son fahimci wannan abu right suka ce amma suka ce me wannan bayan da aka maka fa wannan bayan da muku cewa nan da shekara 10 din nan fa zai yi aiki ne fa in dai a shirye kake ka yi aikin da ya kamata a wannan kasuwancin ba kawai yau sai an ce in dai zan yi hakuri nan da shekara 10 zan zama world class shi kenan tunda na biya kuɗi sai je ka rungume sai ka je ka zauna kawai a gida kana jira shekara 10 yi in zama world class a'a ba na ki nufi ba kenan na son fahimci wani abu abin da ake nufi kenan shine suka ce kullum inda kana showing off lai kana zuwa office akai akai kana abubuwan da ya kamata ka yi a kasuwanci kana neman ilimin kasuwancin nan kana abubuwan da ya kamata ka yi to nan da shekara 10 zaka zama world class ba bayan ce kawai o tuna ce nan shekara 10 zaka ga ya ce to a wannan kasuwanci abin da ake bukata kawai ka yi hakuri ka jure shikenan sai je zo na gida yana hakuri na jurewa a'a ana bukatar ana da yake nufi shine me wannan a cikin shekara 10 na ce kana aiki kana abubuwan da ya kamata ka yi kana koyon kasuwanci kuma kana aikin kana building to shi ake nufi ina fata muna fahimta ko good so suka ce kaga da yawan mutane a tunanin su shine a wannan kasuwancin da yawan mutane mai tunanin sa a wannan kasuwancin suka ce tunanin mutane a wannan kasuwancin shine za na fara kasuwancin nan ina fara activities tana ce na fara aiki na fara kawo mutane na fara yi shikenan zan fara samun result daga nan shikenan zan fara rayuwa mai inganci daga nan zan sai mota na zan gina gida na zan taimaka mu wani zan iya tunanin mutane kenan ko da yaushe kowa mutane tunanin kenan muna fara wannan kasuwanci tana ce abu ne kamata in dinga kawo mutane in dinga gayyatar mutane to ina fara yin haka din shikenan suka ce a'a ina son fahimci abin suka ce kaga a wannan kasuwancin ko yanda kasuwancin yake dole sai ka akwai abubuwan da zaka fuskanta kaga a lokacin fara kasuwancin ka na farko misali zaka kana ta yi baka samu result lai sai kana gaita mutane zan ma misali yanda zaka fahimci watakila ran litinin ka gaici mutane 10 ran talata ka gaici mutane 10 amma ba wanda ya zo watakila ma sun zo ba wanda ya biya ran laraba ka gaici mutane 10
sun zo ba wanda ya biya ran ya sunan shi, right, sorry, yadda kasan mun Najeriya yake da wannan nefa gabarin kunne wannan zai ba da good. So misali kamar nake na bayani ran litinin ran talata ka kara gaita mutane goma ko mutane 20 sun zo ba wanda ya biya, ran alhamis ka gaici mutane goma wani sun zo ba wanda ya shiga ba wanda ya biya kudin shi, ran ya sai juma'a sai za ka sha maka tikila sai ran asabar sai ka samu wani ce wannan abin ya burge na cikin mutane ka gaita sai ka samu wani ya biya. Kage suka ce mai kana yi ba samu result ba sai ka zo ka samu zai zo ka matakin da kuma zaka kana cikin zaka yi matakin da watakila ka yi ran litinin ba ka samu ba, ran talata ba ka samu sai ka ran laraba ka samu, sai ka rayu ran alhamis ba ka samu result ba wanda ya biya, ran juma'a ba wanda ya biya, ran asabar ba wanda ya biya sai ka samu ran lahadi an biya. Zai zo ka matakin da kuma zaka yau kana yi ran monday ran talata ka samu result, sai ka yi ran laraba ka samu result ba, ran ya sunan shi ran alhamis ka samu result, ran juma'a kai ba samu result sai ga ran asabar ka samu result, sai zai kai matakin da kuma zaka kai a ranar kai ran litinin zaka samu sign up kuma sai wani sun zo sun biya, sai zai kai matakin da ran talata ma sai kai ka samu result, ran laraba ma kai ka samu result, ran juma'a ma kai ka samu result, haka sai zai kai matakin da ma za ka result din ma na zuwa ba tare da ma kai komai ba. Ina fata muna fahimta sai zo kuma ta gina ma ran litinin babu da kai amma kuma ka samu sign up, ran talata da babu da kai sai ka samu sign up, amma tashin farko dole zai kuma ta gina a lokacin da kana yi baka samu result, kana ta gayyata mutane suna zuwa ba sa shiga suna zuwa ba sa shiga, zai kuma ta gina kai su shiga zai kuma ta gina zaka baka ma yi suna shiga a lokacin kenan ka fara building team ko da kai ko baka nan kasuwancin kana tafiya. Ina fata muna fahimta wannan bayanin ko right. So good. Suka ce to kaga kenan amma ne suka fahimta suka ce kaga a yanda ka fara activities ɗinka, right? Don mutane da suna cewa na fara activities zan samu result daga nan shikenan zan fara wannan rayuwa, suka ce a'a, suka ce abubuwa biyu ne, a few simple discipline practice every day za ka shine zai baka dama kai nasara. Shi ne kaga kenan abubuwan da kike shi a kullum ko da kadan ne kana yin shi kaɗan ko manzo Allah ya faɗa ce aiki mafi soyayya wurin ubangiji shi mai aiki nake shi ko da kaɗan ne amma kuma kullum kana yin shi a dawamuwa wa in kalla ko da aikin bai da yawa amma ce kullum kana yin shi. To haka shi ma wannan kasuwanci ba wani ce wanda ce hotuna ce zai nasara ranar sai je gaci mutane 200 shikenan kana yin ka gaci mutane 200 washe ba ka riga kuma suka ce ko da mutane 10 ko mutane 15 kullum kake gaitan suna zuwa office suna ga wannan kasuwa ta ma ce ka dawo kana yin shi kullum to shi zai baka ba daman yin nasara a wannan kasuwanci. Masu su kuma suka ce me a few error mana suka ce kaga activities ma suna nan da bambanci fa, wata zaka kana activities din watakila kuma ba activities ma ba ya sunan shi bane, ba activities zai baka result bane, kana wani abu ne daban ba activities zai baka result bane. Suka ce kaga shi failure kuma rashin yin nasara wannan suka ce me a few errors and judgment repeated every day zai baka daman rashin yin nasara kenan. Abubuwan da ke watakila ba ka yi abin da ya kamata ka yi a wannan kasuwancin, an ce yau mu kai mutane ka zo ba ka yi ba, sai to kaga wannan errors kana shi a hankali before you sai ga kai shekara daya kasuwanci babu da ka samu, shekara biyu sai ka ce kai wannan kasuwanci babu da ake samu, shikenan sai ka hakura da kasuwancin kake yi. Kaga zan cewa akwai abubuwan da kai da bai kamata ka yi ba shi yasa baka yin nasara. Alright, suna sun fahimci abu suka ce kaga a wannan kasuwancin a yanda mutum ka fara kana activities ɗinka kana activities ɗinka ka fara tafiya za ka fara yin sama daga nan za ka zo kasa kuma. So an ka zo kasa da shi muke cewa mai value of that most networks sai kaga lokacin ka fara kana fara kana activities, let's say yau kai booking mutane 50 gobe kai booking jibi kai sai ka ce kana ta farin ciki ai kasuwanci ya fara tafiya yanzu sai ka zo wani matakin zaka result din lewa kila yau kai buki kana farin ciki na ke cin mutane za su zo gobe sai kowa yake zuwa kaga result din mai zo suka ce kaga wannan matakin ko mostly a kasuwancin nan kashi 90 na mutane wannan kasuwanci suke barin kasuwancin nan, watakila ya gaci mutane ta cewa za su zo suka ke zuwa daga nan shikenan haka sai sa shi discouraging sai shi ke ce kai Allah na abun ma gashi na yi ma babu wanda ya zo, amma suka ce kaga a wannan lokacin ko a wannan matakin decision biyu ne, ko ka ci gaba da yi ka ga nasara ko ka siya wannan value of that shikenan ka bar kasuwancin. Na son fahimci wannan abin right, amma abin da son fahimta shi ne suka ce kaga a wannan bayan da nake muku duka dinnan fa akan activities suka ce kaga a yanayin ma matakin da mutum zai bi domin yin nasara kasuwanci nan fa activities shine abu na hudu. Akwai abubuwan da ya kamata ka yi a farko tukun in ba wai na abubuwa guda uku din farko din nan ba ka gyara shi ba to ko da ka yi activities zai ga dinga samun result ba.
na son fahimci wannan abun kuma yana fara wannan abun ko yana cikin abin da ya taimaka min sosai wannan trend nake muna dinnan to a lokacin da fara wannan kasuwanci na ni a tunani na da yawa ma na aka muka fara kasuwanci mu ta cewa kawai da zarar na zo kawai na fara yin activities ina gaita mutane ina gaita mutane shikenan zan yi nasara wannan kasuwanci suka ce a akwai abubuwa guda uku da ya kamata ka fara gyara shi tukun in ba ka gyara wannan abubuwa guda uku dinnan ba za ka shekara da shekaru kana activities din kana samun result din stick mu baka yin nasara kasuwancin right so ina so ba suka ce kaga wannan shine mataka abu na farko shi muke ce mai programming yanayin da kake kwakwalonka aka yi programming din tunanin ka kan abin da shafi kasuwanci da kuma komai zamu na bayana kai da suka ce abu na biyu kuma me believe yanayin yardan da kake da shi akan abin da kake yi abu na kuma yadda kake ji feelings din ka kan abin ya zan yi wannan tasiri a zo ma kan activities kamar da faɗa muku activities shine na hudu kaga wannan abubuwa guda uku na farko din nan in dai baka same su daidai ba ko da kai activities ba ka samu result da kike so ba na son fahimci wannan abu wannan abubuwa guda uku da ke farko da nake zo kuma sai muna bayani kuma wannan abubuwa uku din nan ko suna cikin abin da suka ban wahala sosai wannan kasuwancin amma da samu na gyara shi a lokacin da na activity sai ga kuma ina sama abu da bana ma tunani ina son fahimci wannan abu sai da kaga daga activities tukun sai a samu results dole sai ka yi activity kafin ka samu result dole sai ka yi activity dole sai ka ga wani tukun wanda zai zo ga kasuwancin nan ya biya kuɗin shi tunda yanzu misalin ba ga ci kowa ya zo ga kasuwancin nan ba wani zai biya kuɗi a'a dole ina son fahimci wannan abu right daga nan kuma mai sa su lifestyle shine mai sai kai wannan irin rayuwar da kison ka yi na taimakon mutane ka sai motocin ka gina gidajen ka dinga tafi kasashe kashe cikin waje suna son fahimci an fara magana akan mai programming hell kun ga wannan programming din da nake kokarin bayani akai ko kaga wannan programming din ba mu fahimce shi ba ko zaka shekara wannan kasuwancin ba wani ci gaba don kaga wannan program da nake so muna bayani akai ina so muna sosai fahimci wannan program don kaga wannan program yana cikin abin da ke yasa mutane da yawa a rayuwarsu suka tashi suka sufa sun kasa kirkirar arziki saboda wannan programming din programming me yake da program shine yanayin da aka yi wannan aka seta kwakwalwarka kan tunani akan wani sabubuwa na rayuwa ko yana kai programming din tunanin ka kan arziki ina son fahimci abu sai ka programming ana son programming ne a hanyoyi guda biyu na farko success and failure na biyu kuma childhood circumstance me ake da success and failure shine me a yayin da kake kallon nasara a rayuwa watakila kai wani sabubuwan da baka yi nasara ba so a tunanin ka cewa oh watakila ko a wannan kasuwanci ma ba zan yi nasara watakila kai wani kasuwanci a baya da kai su baka yi nasara ba ina son fahimci abu na yi wasu kasuwa na yi wasu abubuwa da yawa a baya da na yi bai yi nasara ba so a tunanin ka kullum kana nan cewa kai wannan ma kasuwanci ko na shi ba zai yi nasara ba ina son fahimci wani abu da wani irin tunani kake da shi akan kuɗi ina son fahimci wani abu wani irin tunani kake da shi akan kuɗi wani irin tunani kake da shi akan masu kuɗi don kaga wannan kasuwancin fa buru wannan kasuwanci ne koyar da kai yadda zaka yi kai arziki ko ba ne to haka nan inda ka da wani mummunan tunani akan arziki zaka yi shiga da shekaru zaka yi baka samu ba ka samu abin da ke so ba yanzu misali zan ba wani misali yanzu kai ne ke tunanin cewa oh misalin cewa oh dan Allah kudi bai da muhimmanci a gare ni ba na bukatar yin wani arziki da yawa kaga kenan ba za ka yi abin da zai baka damar kai arziki ba sai kana cewa kai yin arziki ma bai da amfani a gare ka kaga irin programming da ke da shi kenan saboda an muna irin programming duk lokacin muka ga mai kudi muna mai kallon cewa mugu ne nan son fashion abu irin programming da ke da sharan ka kenan so kaga kenan kai kana kallon mai kudi a matsayin mugu kaga kenan ba zai baka dama kai ma ka je ka kira arzikin ka ba tana duk abin da kake kyaman shi ba ka same shi ba for sure don ba ka je ma kusa da abin ba ka kenan da yawan zaka mun fara kasuwanci muna ta kokarin mu muna ta activity mu ba mu samu lodin ka san me yasa mu samu saboda watakila irin tunanin da muke da shi akan kuɗi muna tunanin cewa kai dan Allah bana bukatar wannan abu kaza ka wannan abu yana cika da zaka yana cutar da kai ba ka sani ba programming da kake da shi ranar da shi me yake nufi da wannan programming din alhamdulillah ina ga zan karanta wannan wani aya ne alqur'ani right kaga Allah ke fada cewa me inna Allah la yughayyiru ma bi qaumihin hatta yughayyiru bi anfusihim kaga Allah ya ce me sai ka fara gyara abin da ke ciki to zai gyara ma abin da ke waje right inna Allah yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim right suka ce ka kenan dole fa ka kenan akwai abin da ke cikin ka dole sai ka fara gyara shi tukun in kana bukatar kai arziki dole irin ta nake da shi irin negativity akan abin da shafi arziki kiran arziki oh don abin da zan fahimta a rayuwar nan ko akwai abubuwan da littafai da yawa na karanta na zan fahimta a rayuwar cewa ka kenan dole ga cewa yau yayi arziki ka ganshi ya zama mugu dama halin shi ne talauci ne sa shi yake wannan tunanin don me kullum ganin mutane cewa kana bukatar arziki a rayuwarka don akwai abubuwa da yau ko musuluncin ka da kake takama da shi da kudi aka gina shi
don yanzu imagine ce sai da Khadija ba ta da wannan arzikin da za ta taimaka wa musulunci ba. Sai na Abubakar inda ce bai da wannan arzikin da Bilal bai zai zama sahabi ba. An ce a gina masallaci, an ce ka gina masallaci, da me za a gina masallaci? An ce ka je haji, da me za ka je haji? An ce ka ba da zakka, da me za ka ba da zakka? An ce ka ba da sadaka, Allah ya ce wa zai ba shi rance a nan duniya in ka zo ranar kiyama a baka inda ba kudi. Da me za ka ba da wannan sadakan? To ka kenan wannan programming din in ne ba kai kokar ka gyara wannan programming din ba, za ka shekara kana neman kuɗi kuma ka san shi ba saboda kana da irin wannan mummunan tunani akan kuɗi. Ka kuma duk abin da kake kyaman shi dole ba zai zo ba haka ma je kusa da shi ba. Za ko ka samu kuɗin kana kokarin ka kashe shi kana kai ba na so man tara kuɗin da yawa kana kokarin ka kashe shi. Sai so ta kila kuma abubuwan da suke programming da suka ce child home circumstances a yayin da kike tasowa wani irin abubuwa ka gani iyayenka suke yi abin ne akan kuɗi oh suna ce ma oh kudi bai da muhimmanci a rayuwa war ka dinga farin ciki akan kai arziki ko ana da turawa suna ce money does not buy happiness so duk irin wannan abubuwan da su ne suke programming din tunanin mutum na son fahimci wani abu right suka ce kaga wannan muna da experience ko kuma me external programming me external programming wani irin abokai ke tare da su me suke fara ko da yaushe aka abin da shafi yin nasara a rayuwa me suke fara kan me arziki a rayuwa wani irin family kake ciki me suke fada kullum akan me yin nasara a rayuwa me suke fada kan kudi suka ce culture irin al'adu yanzu ka san cewa yanzu nan muna cikin wani lokaci ne yanzu da zarar an ga mutum kawai da kudi ko ya sai babban wata ce kai Allah shikenan yahu yahu yana yahu yahu ko yana shan jini to ga da irin wannan tunanin da muke da shi fa kenan duk kullum tunanin cewa duk wanda muka shi da arziki ko yana shan jini ne ko yana yahu yahu ne ko yana cutar mutane ne ko yana irin ta to ka kenan dai kana da irin wannan tunanin ka kenan kai wa son ka je kai kudin don a ce ma kai ma kana cutar mutane ko kana shan jini ka kenan kullum zaka kullum kana gode ma abin da zai baka damar yin arziki dan me tunani ka karin jin arziki a ce mun na shan jini kan jin arziki a ce mun ina damfara karin yin arziki a ce mun oh ni dan yahu yahu ne ko kan arziki a ce ma to duk yana abubuwan zaka shine ke kokarin me yake kokarin kawar da mutane hankalin mutane kar su yi arziki suka ce media wani irin fina-finai kake kallo yau za ku duba mostly film da ake mana a musamman fina-finai da muke kallo yau ko india ne ko film din hausa ne ko na turanci ko na america ka duba yau mu za ga wannan fina-finai za ga nuna ma a film din mai kudi shine mugu talaka shine mutumin kirki right so za ga irin wannan abubuwan kullum kana kallon irin abubuwan na ma cewa oh mai kudi shine mugu talaka shine mutumin kirki ka kenan kai ma kana za ka ga kana guje ah ni ba na son zama mai kudi dan kada zama mugu to kaga irin wannan abubuwan saboda wannan programming din na ranka zaka ka zo ka yi business ɗinka maimakon ka yi abin da zai baka wannan result din don ka yi arziki in ka tana da cewa kai yanzu na yi wannan result din na yi business na yi booking na samu mutane 10 suka shiga zan yi arziki kenan fa kai Allah ba zan yi ma ba kuma sai ga kake so irin wannan tunani kake da shi wani irin ilimi ka samu mu suka doya yau a ko aboko din mu ba wani aka koya mai yadda zai arziki a boko yau na koya ma boko shi ne yadda za ka dinga aiki a karkashin wani irin ilimin da suke suka ce suwa kake da su a kusa da kai law of association mutane suke kusa da kai wani irin influence kake samu a wurin mutane abin da ya shafi kirkirar arziki ko samun kuɗi to kaga duk wani abubuwan ko kaga wannan trending ko wani trending na musamman na kashi na ce zan wuni a nan na wannan bayan zan yi bayani amma saboda ne lissafi nake dan sassallaka wani ba cikin na son fahimta so kaga abu na farko kenan dole kana bukatar ka canza wannan irin tunanin da ke da shafi ne shafi kuɗi ko arziki in dai ka so kai nasara kenan rayuwa ka fahimci cewa me kana bukatar kuɗi don taimaka ma addinin ka kana bukatar kuɗi ne domin me taimaka mutane a rayuwa kana bukatar kuɗi ne domin yin gaza ga cewa mutum ya yi kuɗi ya zama mugu dama halin shi ne kawai ka san cewa akwai abin da talauci zai sa wani abu ma na boyewa jikinka don masu kuɗi nawa za ka same su suna taimako masu kuɗi nawa za ka same su suna bada tallafi suna bada abubuwa suna bada zakka suna bada kyauta masu kuɗi nawa ne suke wannan abubuwan duka na son fahimci masu kuɗi za ka samu a cewa yau wannan mai kuɗi kuma yana mai kuɗin shi ta hanyar halal wanda duk shekara kuma yana taimaka mutane yana biya musu umara yana ba zakka mutane nawa ne aka samu haka din suna son fahimci wannan abu right sai ka kenan me abu na ƙarshe kuma shine me what are you saying and thinking about yourself ya ma ke ganin kana kallon kanka cewa kai a mutum ne zan yi nasara a rayuwa zan yi arziki a kana kallon kanka cewa kai a cikin dai Allah ya halice na zo duniya ne kawai zo sha wahala duniya mutu a duniya kamar yadda wasu suke fara ku ci nan mu ma ce a can akwai wanda zai ce anan kuma ya ce a can din kuma still su ya kai ganin kana ganin kan cewa za ka yi ce anan kuma ka yi amfani da abin da ka samu anan ne kuma ka samu duniyanka don kuma mutane da suke amfani da kuɗaɗen da suka samu anan
legitimately hanya ta kwarai suka samu kuɗin kuma da haka ne kuma suke san duniya suke san lahirin su da shi. Su ya kai kana kallon kanka cewa kai ma za ka yi haka din. Don motsa da kiyanan mutane a cikin suna kallon kansu ko kada kanka ba ka yarda da kanka ba ke ka yarda cewa in ka zama mai kudin ba za ka yi ba ka zama mutum mai kirki ba za ka yi tunani haka din ba ka yarda da kanka ba. Ina son fahimci wannan abu, right? So suka ce kaga kuma ka fahimci kaga daga programming suka ce kaga shi wannan programming din nan shine zai leading ga mutum mai belief yadda irin yadda da kai da abubuwa. Don haka kenan duk abin da aka yi programming da kanka abin da kake da shi a kanka kenan ka kenan ka yi programming to kaga shine ke kama belief yadda da kai akan abubuwan. Right? So kaga belief, the key to momentum is belief. Right? So kaga me wani irin yadda kike da sha wannan kasuwanci da ka fara din nan, network marketing. Ka yarda da cewa wannan kasuwanci zai baka nasarar da ke bukata a rayuwanka. Abu na biyu, ka yarda da wannan kamfanin da muke ciki, wannan kamfanin muke ciki na Alliance Emotion Global. Ka yarda da cewa wannan kamfanin shekarar shi nawa a duniya kuma har yau ba ta wajen wani sabani wani ba kasuwanci cewa oh wani ya sa ya biya kuɗin shi ko ya samu sign up ba biya shi kudin shi ba ko ka biya kudin ka ba baka pro ɗinka ko wani sabuwa kamar kamar haka kamfanin. Abu na biyu kuma shine mai kayar da kanka cewa za ka yi nasara a rayuwa. Kayar da kanka cewa za ka yi nasara a rayuwa na son fahimci wannan abu. Wai suka ce kaga abu ne shafi me suka kaga a rayuwa ka daina fara kanka munanan abubuwa kanka suka ce never say anything about yourself you don't want it to become true. Ka daina fara kanka cewa oh kai Allah ni ba na cewa zan yi nasara a rayuwa to duk wani abu ka kana fada wannan abubuwan fa ina shiga jikinka tunda abin da kake fada haka zuciyanka na dauka ko kwallonka ma na dauka cewa oh abin da kake fada haka ne shi ke na ba ka yi abin da ya kamata ba suka ce kaga me what do you believe about yourself. Wani irin tunani kake da shi a kanka wani irin belief kake da shi a kanka karan kanka. Kai da cewa a ni Allah ya ce na duniya zo na yi nasara kuma na yi nasara ma na taimaka mutane a duniya ko kana ta cewa kai ta nake cewa oh Allah ya halice ka zo duniya ne ko ka zo ka sha wahala a duniya ka bar duniya ba abin da ka tara kuma ba abin da kai kuma ba abin da kai ma kowa ko ka mutu shikenan ba wanda ma zai tuna da kai. A'a, what do you believe about other people? Wani irin ya take da sha kan mutane. Don kullum za ka ce, oh, ai, a wannan kasuwancin mutane ba su da kuɗin za su yi wannan kasuwancin. Mutane kai ko kana musu kasuwancin ba su yi kasuwancin ba yanayin tunanin ka da kake da shi kenan. Don kana cewa kowa bai da kuɗi. Kaga ta nake sha kanka cewa oh ni ban da kuɗi kenan kowa bai da kuɗi to wani irin tanke da shi abu na gaba suka ce me what do you believe about me kai da abin da duniya suke fada mutane na fada ma a duniya cewa kai wannan kasuwanci ba kasuwanci zai bani mutane ba kowa zai yi kasuwanci na duniya ba kaza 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 me kake ji duniya sa fada kai da Allah abuwa ana ta rikici a duniya ba me zan sama nemi kuɗi kai kuma nemi kuɗin ma za mu mutu kaza kaza duk ina abu me kake da shi kana yarda da wannan abu da suke fada sai abu na biyu what is your belief about money wannan fada wani irin tunani kake wani irin yadda kake da shakan kuɗi wani irin belief kake da shakan kuɗi a kai da cewa kuɗi zai baka dama ka taimaka mu ko kai da cewa a kuɗi zai sa ka zama mugu o ko kai da cewa a kuɗin zai baka dama ka gina masallatayya ka gina rijiyoyi ka taimaka mu da suka kasa biyan kuɗin makaranta ka tallafa wa mutane da yawa ko kai da cewa in nayi kuɗin zan zama mugu ko nayi kuɗin ba zan daga kyauta mutane ba zan kuɗin zai bani zai sa na halaka ko wani irin tunani ke da shakan kuɗi. Right kace me wani irin ma tunani ke da shi ko wani irin yadda ke da shi kan yin nasara a rayuwa kai da cewa a kai zaka yi nasara a rayuwa zaka yi arziki a rayuwa kowa kana cewa kai da Allah kawai mun zo na zo rakiya ne kawai a duniya na son fahimci na wasu kace me what do you even believe akan wannan kasuwanci wani irin tunani ko wani irin yadda ke da shi akan wannan kasuwanci din nan da muke yi kai da cewa wannan kasuwancin zai baka daman yin nasara ko kana ta cewa kai da wannan kasuwanci kawai dai ba dai mu dai yi ne kawai mu gani ba dai sun ce mu yi ba za mu yi nasara ba dai mu yi mu gani ko kai da cewa a da gaske wannan abun zai ba dama na yi nasara right kace to kaga abubuwa uku din da zaka yi amfani da shi wannan abubuwa uku da nake so mu bayani shine zai baka daman canza wannan yanayin ta nake da shi akan kuɗi akan nasara a karan kanka akan abubuwan da mutane suke fara abubuwa uku da suka ce na farko shine me ka sani cewa wannan abubuwan da ka san me ke mai programming din tunaninka me abubuwan da suke baka negativity a zuciyanka ka san number one shine you need to be aware don da baka yarda yanzu misali an ce zaka yi yaudaran kuma baka yaudaran kanka ba kenan ka saba da ke cutar da ka saba da ke hana ka yin abin da ya kamata ka yi shine awareness suka ce number two ka kenan understand that wannan abubuwan da ke tattara duk ƙarya ne kawai magana gaskiya kenan duk ƙarya ne dan ne ba ƙarya ba ne wanda fara sai na baka kowa san cewa sai na bakar mai kudi ne sai na umar mai kudi ne to don misa shi bai zama mugu ba sai da Khadija kowa sai na tarihin duniya mai kudi ne ita to don misa ta ba zama muguwa ba ina son fahimci wannan abun akwai mutane da aka san su wanda suka shuɗe wanda masu kudi ne annabi Suleiman
attajiri ne sosai, mai kuɗi ne sosai, wanda ke sarrafa zinare, amma kuma don misa shi bai zama mugu ba. Saka yarda cewa duk wani abu da ake ba duk ƙarya ne kawai, irin tunanin mutane suke da shi ne kawai, right? Sai suka ce to kaga me zaka yi, sai ka yi replacing din wannan negativity din, wannan irin da nake da shi na negativity din zuwa positive, ka yarda cewa a'a, in dai zan yi arziki ne domin taimaka mutane, zan yi arziki ne domin na yi kaza, zan yi arziki ne domin na yi kaza, a'a ina bukatar arzikin domin yi kaza, domin yi kaza, shine magana. Kai replace ni wannan negativity din, wannan abubuwan da ake faɗa kan abu ne shafi ni nayi ba zan zama mugu ba, ni zan taimaka mutane, ni zan yi kaza, zan yi kaza. Kai replace wannan negativity to positivity, za ka fara samun ci gaba a rayuwanka, right? So har suka ce kawo kenan daga programming sai a zo belief, yanayin yadda da kake kai da abubuwan da kai ake tunanin ka. Daga nan to kaga wannan belief din nan fa shi zai lead into feelings dinka, yadda kike ji domin yin wani abun. Dan kaga misali yanzu nan ban yarda cewa ina bukatar yin arziki ba, to kaga ba zai bani ma daman janye abin da zai bani daman yin arziki ba. Ba na bukatar kaga kenan ba zai san je na je ne, watakila an ce mu kullum dai na buki mutane 50-50, nan da shekara ɗaya zan yi arziki a wannan kasuwanci, amma to ka tana ban da wannan belief din nan, ka ba zai ba daman je ma in yi booking din ba kenan, ba zan yi feeling ba kai hala sai ka ji ba wannan feelings din, right? So ka mun zo kan feelings, me feelings kace a koda yaushe kasance kana cikin farin ciki, have fun. Sai abu na biyu me, kasance me duk abu da kake yi ka zo cewa ka jajirce domin yin shi, ka you committed akan shi. Kace me, kasance a koda shi kana kace me sense of urgency, ce koda shi kana cikin gaggawa a kuma a rayuwarka, ba ana magana yin gaggawa yin arziki ba, ko da abin da ka samu yin shi ka yi shi yanda ya kamata, kuma kasance kana yin shi yanda aka ce ka yi shi da wuri, right? Suka ce ko shi kasance me you are happy, you are happy, ko da shi kasance kana cikin farin ciki, ba ka ba wani damuwa a ranka, ka yarda cewa komai da ka sani Allah ne ke ba, so bai zai ka samu wani damuwa. Suka ce ma ko da shi be excited, duka happy da excited da abu da ina kana cikin farin ciki. Suka ce ko da shi kasance kana da positivity, kana tunanin abu mai positive things a tunanin ka daina tunanin negativity, abu da ba zai taɓa yiwuwa ba, ka daina irin wannan tunanin cewa kai anya wannan kasuwanci zan yi nasara kuwa, ka dinga ko da kana tunanin cewa insha Allah wannan kasuwanci da dawo zan yi nasara ciki, insha Allah zan yi abu ne kamata ne, zan yi gina team, in dai wani kaza yi ni ma zan yi shi da yardan ubangiji. Kace me have big desire to win, kace me kana da irin manyan mafarkai cewa wannan kasuwanci fa ni fa ba wai burina kawai na yi kasuwancin shi, burina shi mai na gina kasuwancin duk duniya, na taimaka mutane da yawa, na gina kasuwancin a ko'ina da ka sani, kuma a can na taimaka mutane su kasuwancin. Have big dream and big desire, right? Kace me a koda shi kasance kana da you are motivated, ba kana jira sai ya ce ma yi kaza tun kai ba, koda shi kai ka san me kana da wani himma da kokarin yi abin da kamata ka yi, right? Kace me love every minute of it, duk abin da yake kasance kana son abu, ko da shi kasance kana kada shi a cikin damuwa yanayin kunci, ko da shi kasance kana cikin me ta abin da ke alhamdulillah alhamdulillah, kasance kana cikin farin ciki, mai confident, kasance mai ka yarda da kanka, kana da confidence, duk abin da ke da shi kake yi ka yarda da cewa wannan abin zan yi shi, right? Sai ce mai kuma mai gratitude, ko kasance ko da shi kana cikin godiya, ko da shi a cikin godiyar ubangiji, alhamdulillah, ko da shi a cikin kai wala sila kai abin da ya kamata kai, ba samu ne kamata samu, to alhamdulillah tun Allah ka bani wannan na kai, ka bani ikon yi haka din, to alhamdulillah ka bani ikon yi a fiye da haka din gobe. Ko da shi kasance kana cikin farin ciki, ko da shi kasance kana cikin godiya, ko da shi kasance kana cikin jajircewa yin abin da ya kamata, ko da shi kana kasance mai kai da kan cewa wannan abin zan yi yin shi. Wannan su ne feelings da ake bukatan ka samu domin yin nasara a rayuwa. Don ake nan baka da wannan feelings, baka da wannan motivated din kanka, za ka ko ka zo yin activity zai ma ba za ka yi ba. In baka godiya ko da yaushe kai buki mutane goma ba wanda ya zo shi ke za ka gobe ka yi ba, amma kai buki mutane goma ko ba wanda zai ce to alhamdulillah Allah kai ka ba ni dama na yi wannan kuma zuwa, to Allah alhamdulillah zan kare yi gobe kuma ka ba su iko zuwa. Sai ga mai tafiya wannan abubuwa uku na lissafin nan, in baka gyara su ba ko za ka kana shi kana wannan kasuwanci ba maganar ci gaba. Ka daga nan za mu zo me ka fara muna kaga daga programming, sai ka fara gyara programming daga sai programming din mu don ka fara gyara programming ne zai fara canza ma belief dinka, to kaga daga wannan belief din zai fara canza ma feelings din kai da kake ji, daga sai zo magana activities. Don wannan guda uku din nan ba gyara su ba, ko kai activities ba ga wani result da kake samu. Don ka ga misali ina tunanin cewa zan gaici wani, misali ina wannan tunanin cewa kai wannan ko na gaice shi ma ko ya zo ma ba zai wannan kasuwancin ba, ka ko na gace shi ma ba zai in ya zo ma, dan yanayin tunanin nake da cewa ba zai ba, ka ko ya zo ba zai mai magana ce ma dan na ta cewa kai wannan bai da kuɗi, to ka kuma ba zan ma gaishe shi ba.
na san cewa kai dan Allah wannan ko za ka gaishe shi ma ba zai zo ba kaga ba za ka gaishe shi ba kaga mai saboda wannan programming dinka da belief da kike da shi sa zai sa ba kai activity ne kamata kai ba wanci ma ka nuna ma wannan ka nuna ma kowa da kowa a kasuwanci kana kan kai wannan ko nan ba zai ba wannan ba zai ba kaga kenan wannan feeling zai sa ba za ka ma yi activities din ba kuma na son point wannan abun right so kaga mun zo magana ce suka ce kaga activities kana bukatar suka ce mai simple daily discipline kuma na faɗa muku kamar manzo Allah ya ce mi aiki mafi soyayya wurin Allah shi ne wanda kake shi a kullun ko da kalilan ne wa in kalla right ka dinga yin shi a kullun kenan kullun ka samar ka cewa a kullun zan yi kokarin na yi wani abu a wannan kasuwanci na ko da mutane biyar ne zan daga gaita kullum to in ka samu ranka cewa kullum mutane za ka dinga yin shi kullum za ka fi wanda zai ce ni yau zan gaici mutane 50 bayan ya gaici mutane 50 gobe zai kara gaita ba kuma to wanda yake shi ko da biyar biyar misali ke fa ko da biyar biyar kake kullum kullum kafu wanda zai yi 50 yau ba zai kara yi ba kuma sai bayan sati biyu zai kara yi wani 50 ne kuma za ka fi shi sai kai kana naka consistently sai ce kuma me abin kuma suka ce me law of compressed activity me muke da law of compressed me kai kokari kai compressing kai kana shi kullum kullum amma kuma kai kokari kai compressing din shi kai compressing activity ɗinka in ne kana da daman yin bukin mutane 50 kai in za ka yi shi kullum kullum kai da ka sai kana yin biyar biyar kuma kana da daman za ka yi 50 compress activity kaga wannan shi law of compressor sai zai baka daman kai gina kasuwanci ka sharp let's say misali za ka yi home loans kana daman za ka yi gaita mutane 50 sai je ka gaici mutane 5 kaga wanda ya gaici mutane 50 wanda ya gaici mutane 5 ka yi hada sojin ku zama ɗaya ba in dai kana da halin yi din amma ba na magana kai shi ko so dai shi ba na shi compressor yana magana ne me za ka jera kana shi kuma a wata dai kana shi compressed sai za ka wani cewa da abin ce mai 90 zai game plan mai 90 zai game plan shi 90 game plan yana nuna cewa mai abin da ya kamata ka yi shi a shekara ɗaya ka yi shi a cikin wata 3 kenan duk abin da ya kamata ka yi a wata da za ka yi shi a sati ɗaya shi ne muke cewa compressed activity right ka ce mai what you lack in skills you make up in numbers kaga wannan kasuwanci kuna son fahimci wannan ɗaya kaga rago ce wani ya riga ni fara kasuwanci ne shi yasa ya fi ni sanin ilimin kasuwanci ce mai kaga kenan kai da baka da ilimin kasuwanci in ka fi shi kokari za ka yi wuce shi yanzu zan wani misali akan wannan bayan da yake magana yanzu misali misali kamar karan kaina let's say a duk lokacin na gaici mutane 10 ina samun let's say mutane 7 su halarci kasuwanci ko mutane 8 ka kan samu 80% result kenan ko sai let's say misali kai kana kasuwanci nan kai farkon fara kasuwanci nan a duk lokacin ka gaici mutane 7 suke zuwa sai ni da na ta cewa ni na gaici mutane 10 zan samu mutane 8 sai kullum mutane 10 kawai nake gaita kai kuma sai ka fahimci cewa ni lokacin na gaici mutane 10 fa mutane 2 suke zuwa kawai sai kullum sai ka zo na gaici mutane 50 ko mutane 100 dole sai ka bige ni sai ka gani na gaici mutane 10 iya 8 ke zuwa ka kuma kai in ka zo na ka gaici mutane 50 za ka samu mutane 10 ka kenan kai fa ka gaici mutane 50 duk goma mutane biyu ka kenan 20% result ka samu fa amma sai ka bige ni na samu 80% result amma ka bige tunda kafin yawan samun mutane suka zo to kenan in dai ka san baka da suka ce in baka da skills all you do shine you increase your numbers ba yana kake increase numbers a yayin da kake kullun zaka mai ka kuma fara fahimta sai kuma ta zo kai master din abun kuma ina so point wannan abun right suka ce me activities always feel positive feeling daga wani lokacin zaka kana zo ne baka jin dadi a ranka kana saboda baka yin komai ne kawai ka duba ina son mu duba na abu daya dan ka zo na baka yin komai zaka wani lokacin zaka me irin wani munanan tunani suke zuwa ma a ranka amma duk lokacin kake aiki kana himma kana ta aiki daga wani tunanin ba za ga baya zuwa ma amma duk lokacin kaga zo na baka komai sai ga mai wani irin negativity wani mummunan tunani na zuwa ma ina ma ce duniya ma ya rubuce ina ma ce ai kaza sai ga irin mummunan tunani na zuwa ma sai babu da kake kana zo ne kawai idle amma duk lokacin kake duk lokacin kake daga wani tunani irin bazan tunani ba sa zuwa ma a ranka don ya busy baka da lokacin wannan tunanin Rice kace me kaga wannan kasuwanci da 7 fundamental activities a wannan kasuwanci abuwa irin activity kuma kai guda ba kaga number 1 finding prospects wanda yawa nan musamman finding shine samun mutane zaka nuna musu kasuwancin ka number 2 shine me ka gayyace su inviting them zuwa ga wannan kasuwancin number 3 shine me a nuna musu wannan kasuwancin ka yi musu presenting kasuwancin guda walau video ne ko gayyace su zuwa office ne a musu presentation number 3 shine me follow up shine yayin da suka zo wai zaka sun zo sun ga kasuwancin bayan sun gama taron da za su biya kuɗin su ba me ya kamata kai sai kai follow up din su zo dole ke rayu zai number 3 shine me ka taya su closing shine me dole zai ga kasuwancin ka bai fara ba za ku interact da shi ka nuna abin da ya kamata ka fahimtar da shi watakila bai fahimci abubuwan da ka fara fahimtar da shi ya fara number 3 shine me getting them started shine dole shiga kasuwancin ka ya fara
ka fara koyar da shi yadda zai shi ma fara gina kasuwanci number sau shi mai promoting events duk lokacin da zai wani taro haka meeting ne wani abu ka gaice downline ne ka zo su dinga yi kaga wannan su ne sabbin fundamental activities a wannan kasuwancin finding prospects samun mutane da kana musu kasuwancin kenan wala wanda suke wayoyinka ne ko abokanka ne ko wanda su ne number two shine mai ko da kana da su a wayoyinka dole sai ka gace su number three shine bayan gace su kuma dole sai sun zo sun ga presentation to suna wani activities guda bakwai da muke a wannan kasuwanci wanda kuma ka fahimci wannan activities guda bakwai da kan mastering din su babu da jana kai ka kuma gyara wannan abubuwa guda uku na fara ma na farko din nan to yin nasara wannan kasuwancin ya zama naka ka suka ce kaga daga programming sai mu zo me belief daga belief sai mu zo feeling daga feeling sai me activities daga activities sai me results kaga dole ka fara gyara wannan abubuwa guda uku din nan ka zo kai activities daga kana activities kana samun results don in dai wannan abubuwa uku bai gyaru ba za ka yi buki mutane sun zo presentation ka kallon kai wannan ma anya ko zai ma biya ba ka tantance zai biya kaga wannan filin zai sa ma mutumin ma ya zo ma sai ga kauce ka bar shi ba dan a tantance ka zo ba zai yi ba right suka ce me kaga result suka ce kaga if your programming is not right you won't keep the results ka kenan in dai ba gyara abun farko programming ɗinka ba ko da ka fara samun result din sai zai ka rugujewa saboda ka fara samun result a wannan kasuwancin right so amma a tunanin ka cewa oh ba na bukatar arziki ne arziki ma bai da wani amfani sai ga me zai faru da kuma kana ma samun kudin kuma sai ka rasa ma mai kai da kudin kai burin kawai barin kashe shi kawai shaf sai mai if you are not consistently growing yourself through personal development you feel sai kaga wannan kasuwancin fa in a koda shi ba ka kokarin fahimta kana kokarin neman ilimi akan kasuwanci kana kokarin neman ilimi a kasuwancin nan ba za ka samu result da ke bukata ba su ce mai learn to discipline your disappointments kace kaga wannan kasu kuma kai kokari ka nemi ilimin zai baka dama ko da mutane sun ce ma oh ba I'm not interested sun ma dare wannan kasuwanci me zai faru still zaka ci gaba da gina kasuwancin ka baka da lokacin su ma ka kenan kai discipline ko da sun ce ma no ba ma rayi I'm not interested still ba zai hana kai abin da ke son kai ba baya karya ma gwiwa ina son fahimci wannan abu ba suka ce me you always succeed in producing results you always succeed in producing results right good so haka wani fara kaga kenan daga abuwa kaga daga farko daga programming sai mu zo believe sai feeling sai active sai result sai daga nan mu sai fara irin wannan rayuwar da ke son kai lifestyle kenan right so idan fara kaga lifestyle shine na karshe shine me it may be hard but it will work na so fahimci sai kaga wannan abubuwan da na fara mana fa yin activity har ka zo kai nasara yes it's not really easy ba zai zo ma da sauki ba amma kai hakuri kai yi su saka ci dare shi in kai nasara za ta alhamdulillah na yi wannan abu Allah kuma ya bani ikon yi kuma gashi na yi nasara suka ce me kaga abin da kike so ka bayyana kaga wannan kasuwanci ba akwai shi na ga mutane ba wai abin da ka samu ba suka ce ne career you create me nake ne career shine me irin me zan ce tarihin da zaka bari a duniya kaga mutane wasu suna zuwa duniya dan su mutu ma shikenan an manta da su amma me kai hakuri ka bi wannan matakan ka gina kasuwanci ka zaka matakin da yau kana da lesson mutane saboda yanzu misali ko da shi yanzu misali sai a tara wurin mutane 100 a ce wannan mutane 100 din fa dukkan su sun fi karfin ci sha sun fi karfin miliyan da har taimako mutane suke sai a ce kuma sanadiyan kai ne suka kai wannan matakin imagine a ce sanadiyan saboda ka gina wannan kasuwanci ne ka fahimci wannan kuma ka gina kasuwanci sai su ma suka kai wannan matakin za su ce mai the freedom you will enjoy irin freedom za ka samu hutu da wani sabuwar za ka samu nan gaban kai haƙuri ka gina kasuwancin ka baka da wani abu ne shafi kuɗi ko na ba damuwa ka kai matakin da wai kuɗi baya surata ko ni don kullum ga mutane fa wani lokaci ko talauci ma na sa mutum ma baya samun kwanciyar hankali ko na manta ma fara kan programming da mutane suke fada akan cewa oh kuɗi ke sa mutum na fara kullum fara mutane don me sa mutane suke sata don me sa suke kidnapping ba saboda talauci ba saboda ba su da kuɗin bane imma na ce mutum na da kuɗi zai je sata zai je kidnapping so yake na abin da yasa ke bukatar mutum ke bukatar kuɗin kenan don lokaci talauci na sa ka yi da abin da baka ma son ka yi na son fahimta suka ce me the lives rayuwa suka ce kaga the lives you touch mutane za ka yi taimaka ma su the lives mutane nawa za ka yi matakin da watakila wani mana nan ya kasa biyan kuɗin asibiti sanadiyan kayan arziki za ka yi taimaka mai ka biya mai kuɗin asibiti wani ma sun kasa ci abinci a gidansu amma saboda kayan arziki za ka yi ba su bugun shinkafa su je suna ce da iyalansu abubuwan za ka yi ma mutane wannan nan yaron shi ba zai je makaranta ba saboda kai arzikin za ka yi biya ma yaran shi kudin makaranta the lives you touch sai the people you meet kaga wannan kasuwanci kuma za ka da mutane da yawa iri a rayuwanka wannan baka tance ba ka taɓa iya haduwa da su sai ga kasuwanci kuma zai hada ka da su wata kira kan ce oh wannan gwamnati sai ga wannan kasuwanci kuma ya hada ka da shi
na san point suka ce me the places you see an kai hakuri gina kasuwanci na irin tafiye-tafiye da zaka yi wuraren da zaka je dan kai abubuwan da zaka gani a rayuwanka wani sabo man a cikin kasuwanci na akwai wuraren irin garuruwan da naje ina ji wani abu wanda ta mamaki ka kuma ta da ba da wannan kasuwanci ma ba zan yi zuwa wannan wuraren ba na suka ce me the person you become mutumin da zaka zama mutum zaka kasance a cikin wannan kasuwancin right number one za ka zama mai arziki number two za ka kai matakin da kana taimaka mutane za ka yi abubuwa da yawa a rayuwanka right suka ce me the only thing worse than being blind having a sight without a vision suka ce kaga rayuwar ko ba wai mutum oh a ce wannan makawo ba suka ce everything worse a ce wannan makawo ne suka ce a shi kasance kana da ido amma kuma mai baka da vision baka da mahanga baka hangen komai a rayuwanka yanzu gashi kana da idon fama baka hangen komai a rayuwanka suka ce wannan ya fi muni akan ce mutum makaho ne right so ina fatan a wannan bayanin muna ina fatan na taimaka mutane kuma sun fahimci abubuwan da ya kamata su gyara da abubuwan da ya kamata su yi domin me su ga cewa sun cimma nasara a wannan kasuwancin masha Allah ina fatan insha Allah da yarda ubangiji kuma da taimako ubangiji insha Allah za mu yi nasara a wannan kasuwancin with God on our side we are always unstoppable da yarda ubangiji kuma da taimako ubangiji za mu yi nasara wannan kasuwancin so in dai ka yarda da haka din to kai kokari kai abin da ya kamata ka yi kuma da taimako ubangiji kuma da yarda ubangiji insha Allah za mu cimma wannan nasarar da muke so mu yi a wannan kasuwanci kuma har mu taimaka mu su ma su yi nasara a wannan kasuwanci bisala